duk mai sunan Nana Amina Allah ya shafe zunubinta duk mai sunan Nana Amina Allah ya shafe zunubinta Allah tilo da muke bauta tilo mai hidda bukatu dan alfarmar jikon nan wadda da danta kadai ka amuntu kainan ka salatul fatihi sada hafu umar da na kuntu barahamu da shi na fahimto maula ya shehi mujitta ba mu ji udin sa in zama kwaro duk mai sunan Nana Amina Allah ya shafe zunubinta aburci shine kin zahara ko dana ta koko mujinta assalamu ala mota ga magaji magaji ya annabi mujinta ke ce wuta ta biyu da Amina take nuna wa magauta bon Allah ba wata mata da ta kai kimar ki ga mana yadda kike gaisar ta muriro cikin manzan Allah amana bisharu tsira da amincin Allah kuna hadda zume da dabaro babbar kadarar Allah a hannuna komai wallahi taro baƙina dole kwaro ni ce fakurin ajiye sirrin Allah me za na ji tsoro duk mai sunan Nana Amina Allah ya shafe zunubinta kai wanda kuke nema tun kafin Adamu ne a cikina waye baya kaunar rahmar Allah dana na amana dukkan abu mai daraja yayi mini maula yayi mini murna ni ce nan Nana Amina dukkan wata dama yau a hannuna ne ya karabi ya tsaro jama'u ne ce faruwan da su lillahi ya shani ya rayu ba zan yanke ba da suna na da jini na zai ta kwarayu na kawo alherin da ba amanta ni ba banda na boyo kun mutu na sa ku karayo dana ne wanda ya koya duka abin da ilahu ya kero duk mai sunan Nana Amina Allah ya shafe zunubinta ran da na dauki cikin manzan Allah Allahu ya daukan a hannunsa nake yawo ne inda na je to shi ne ya aikan jibril da manzanni su jada ke mun danni ya ta gaskiya ce danu dole su sokan abadin da haihuwa a riskan bayi na ne asu da mairo da ta haihu a kauye da murni Allah ya kure a daka ta adan sa yana murna a gani ni da na taba maiki hannu fi ilahu ya sa ya taba ni ya bani ruwa wani launi Allah ya ce muna albishiri sannan ya ce muna koro duk mai sunan Nana Amina Allah ya shafe zunubinta naji Allah ya haushe ne na daga yau na halatta ganima kuma ya yafewa bayi duk zunubi in sun yi nadama kuma duka kasa ta zama masallaci sama da arfe ma fata tsarkin ta aje ma mun kun yi kure ko kun manta ko tirsasa ba horo laimiyar samar kaya sai Allah ya riga ni da wannan zan yanke marci bi sai Allah ya ce zan ji da wannan harkaciya da hakora ni Allah na yi masa sannan wanka askin saki bannan amma ki ga yawa halittu a madine sunan sa taro duk mai sunan Nana Amina Allah ya shafe zunubinta daga Allah ya kafa tuta a Ka'aba sama ta kasa sosai ya bude mini ido na gano al'arshi ne a gilasai ya kafa wata tuta kan daki na naga diddikanan sai saurari dab da suka sai haske ya game sama da kasa kamshi ko Allah ya kwararo manzanni malakai da duwatsu matan aljanna abili ga sama falta ce kada tsuntsu an ji maganar dabbobi tasbihin malakai suka watsu dukan kuturu yayyasu o maimuni na larura Allah ya warkar alakoro duk mai sunan Nana Amina Allah ya shafe zunubinta tuwatan da na haihu halittu ba su da jaje Allah ya sha da fari ya wanke kasa an haifu mazaje koramar sawota ta kafe da wutan tsafi da garaje Isra ko ginin ya rugwaje kambun sarkin Isra ya fadi kuma ka babu na muro ك
magana cewa na rike shi ki tarbiyantar mu ne da shi da amana shi na kake shi addinin kaka na Ibrahima na kin gunki ki saka shi tayar shi a yanzu ya koshi san dauka kai lungo sako si sanya wuce iro din mai sunan Nana Amina Allah ya shafe zinubin ta naga Allah ya naga dana ya je fakoki na dabiho ya shege duka dabihun manzanni yayi musu du'a o sun gode mar sun marbai a suka ce ya da hashabiho Allah zai baka luwa o na dauki abina na koya shi hakika ya wuce yaro dai zamanin Allah zai banni da dana in yi tarailo sai kida na shayar shi ilahi sai yayi bani dibilo na debe markewa rabbiye ban aka na gano karfi na rabbiye kullo kai ta karan saharin su yahudi nasara da duk wani tero din mai sunan Nana Amina Allah ya shafe zinubin ta Allah ya dinga hidimta mu ne da dana ba wani hutu yayi mun murna yayi masa salati yayi karan sa karatu yayi mun tsarki yayi wa dana tsarki ya hana mu fusato kai marhajim na rubutu yayi wai ta tuna mai shi kuma shine shedar ban masa bauro naga Allah ya dauke rakamar rainan dana da tsarolai murna ta cikan nasa kankance zai rayi na sami yakinai karin jin dadi Allah ya ce mun sun zama aminai yayi mun wadansu bayanai yace in taho zai rainai na kama aiki kar na ji tsoro din mai sunan Nana Amina Allah ya shafe zinubin ta Rasulillahi zan yi wafati Allah ya ce in taho shi zai tarbiyantar ka aseti ya ce ni na gama yin komai a garai da guri na kazati ya ce na yi ma wasu baiti mai dauke da duka wasu ci albushiri ta aziyana riro na ce dana ka tsaya kan addinin kakan ka Ibrahim na ce abadan ba kai ba bautar gunki ka zama rahim ce kai jagora ne nauyi zai hau kai na kahimhim sai da haya ce mun na ce masa ne masa bai a tin kafin Allah ya turo din mai sunan Nana Amina Allah ya shafe zinubin ta na ce mun ummaki kai sar mun abba na sai naji tausai na ce ai kai bishiya ce mai inuwa kuma kaka da rasai sai kai wa kowa alfarma za kai alfani na sosai a kiyama da duniya tausai Allah yana kallon mu da tausai kan mahanin sa ya duro manzan Allah ne yayi mun wanka da kabari da lifafa shine ya saka ni cikin kabari na goda abin da na haifa ya ce in ya zama manzo zai tashan da dai masa cafa ga mun yi kaman na asuffa wace ce wadda ta samu abin da na samu ce mini zero din mai sunan Nana Amina Allah ya shafe zinubin ta manzan Allah ji kanmu dan yadda ta zam sanyi ga idan manzan Allah rahimu kai samu cikin inuwar ta gobe kiyama kar araba mu ne dai yamu dan yalaka mu karamin almajir ne ga mujittaba mujudil mara koro.